Ina ma abota kallon fina-finan mu na fassara wannan fim wato Boda 2 ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora kamar haka. Insha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Wannan Boda 2 dama dai na san da yawan ku kun jima kuna jiran shi, to yau dai Allah ya yi ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Duk mai buƙata ka tuntuɓe mu ta Telegram ta wannan lambar waya insha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Wannan fim babban fim ne sosai dan gaskiya na san a wannan satin ma da wuya in akwai babban fim kamar wannan. Gaskiya kamata ku zo ku kalle shi. Kawai da abin da ka in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya kamar haka. Insha Allah za ka same mu active kuma za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Sa'annan ba iya wannan muka saba muna da fina-finai kala daban-daban. In dai fassara ne insha Allah za ka same shi a gurin mu. Sannan in dai ka ga bidiyon mu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mu ɗora sabo zai iso gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode. Muna jiran zuwanku.